Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka Hausa Studio. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yau ne muka samu wani ɗan takaitaccen rahoto game da wata yarinya ko kuma mu ce bayahudiyar yarinya da rigar musulunci. Wani magana da ta yi a shafinta na sada zumunta. Mai sauraro kar ka manta ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shirye. Wannan yarinya mai suna Aisha Abdulkarim ta rubuta a shafinta na sada zumunta na Twitter wai cewa mijin aure na auren sunna yana wuce gona da iri matuƙa. Ta ƙara da cewa kawai yanzu abin da take buƙata shine ta samu namijin da zai sadu da ita ba tare da aure ba. Kuma ta ƙara jaddada wannan magana ne a shafinta na sada zumunta na Instagram bayan ta yi a shafinta na Twitter, inda take cewa tana neman namijin da zai sadu da ita ba tare da aure ba, kuma ita za ta biya wannan namiji ba tare da ya ɗau wani abu ya ba ta ba. Duk da cewa ba da Hausa ta yi wannan rubutu nata a shafukanta na sada zumunta ba, amma da yawa daga cikin malamai ko kuma mu ce mutane marubuta na kafafen sada zumunta sun yi fashin baki akan wannan magana tata. Sannan kuma tabbas wannan magana da ta yi ta janyo kace-nace matuƙa a kafafen sada zumunta musamman na Twitter, inda da dama mutane suke ganin bai kamata a ce 'yar musulmai mai suna Aisha Abdulkarim ta yi irin wannan furuci marar daɗi ba. Lalle wannan shi ake kira da ƙarshen duniya. Allah ya Allah ya kyauta, Allah ka tsare mu ka kare mu, Allah ka shiga tsakaninmu da mutanen da suke ji kamar ba za su mutu ba, ko kuma kamar tashin kiyama da ake kira kamar ba za ta zo ba. Domin kuwa idan har ba haka ba yanda za a yi 'ya mace ta fito ta rinƙa wannan ikirari a kafafen sada zumunta inda miliyoyin mutane ne suke gani kuma suke karantawa. Kun ga kamar tana ganin kenan ba za a tashi kiyama ba, ko kuma hisabi da ake faɗin za a yi kamar duk ƙarya ne. Allah ka tsare mu ka kare mu, Allah ka shirya mu baki ɗaya. Mai sauraro kar ka manta kana tare da tashar Hausa Studio, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shirye.